malam ni ne na yi istimina'i gabana baya ƙarfi, sanadiyar istimina'in da ne gabana baya ƙarfi, sannan gabana ya noke, in na je ga iyali ba ni iya yin komai, na sha magunguna da yawa amma sai a hankali. Ko kuma malam ni ne nike da cutar batir ta sa ba ni jin ƙarfi wajen saduwa ga iyali, ko kuma ni ne nike da cutar sanyi wanda ta sa ba ni jin ƙarfi lokacin saduwa ga iyali. To ga wata fa'ida guda ɗaya da za mu bada amfani da ita, insha Allahu in ka amfani da ita za ka samu afuwa. In ka ga ba ka yi amfani da shi ba ka samu sauƙi ba, to wannan ciwon akwai shi jikinka da tare, dole sai ka yi amfani da magani na flushing ɗin matsalar da kake saduwa da shi. Za a samu ganyen tumfafiya kamar haka, ganyen tumfafiya, furen tumfafiya kamar haka, wannan shi za a cire haka sai a amfani da shi. Za a sa shi ga baki a tattamna, idan aka tattamna za a tsoce, za a zuddo dabzai insha Allah. Ba minti 30 za ka je ka kusance iyali insha Allah. In dai baka da wani matsala za ka ga ka daɗe kana jima'i ba tare da wani abu ba. Da Allah ya sharing, ai comment da yan uwa su amfana.